السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جماعة المسلمين سلام عليكم. يو 23 ga watan جولاي watan 7 shekara 2000 kenan da 21 wanda ya daidai da 13 ko 12 12 ga watan Zulhijja shekara 1400 kenan da 42 shekara mai dogon tarihi shekara da duk wanda yake bayan ƙasa bai taba ganin an ce ba za a yi aikin haji ba sai wannan shekara to wannan bakin tarihi abinda zaka aiko akan wannan Allah ka tausaya mana ba da hannunmu ba la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna domin wannan yana ɗaya daga cikin manyan bala'o'i yanzu da duniya take fuskanta dan Allah ba zai bar wannan abin ba amma ba a daina bal ba amma ko ba za a yi aikin haji ba ka kalli yadda aka yi aikin haji kai ka ce gidan daurin aure ne الآن نتكلم على ذلك تو يا الأمة wannan rana ita ce rana da mun saba gabatar da irin wannan karatu na musamman a kowace ƙarshen shekara sau biyu goren karamar sallah da babbar sallah to yanzu muna kan babbar sallah kenan kuma ya al'umma kai da ka zo nan da wanda bai zo nan ba akwai al'ummar da suke yi wa wa'azi kallon cin mutunci ake so a yi wa mutane wallahi labarin ba haka yake ba kamata yi ka yi aiki da hankali da adalci abinda aka faɗa ka je ka duba shi bisa adalci yanzu kai yanzu ka san yadda guguwa take kadawa a duniya wata irin fitina mara kan gado wadda kuma wasu irin malamai suke tada ita kai ya ishe ka kai karatun ta nutsu ka nemi ina annabin yake to muna maraba da kowa da kowa yaro da babba maza da mata yadda kowa ya zo na muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya kuma Allah ya sa zuwan ya zama an zo dan Allah in an ji daidai a dauka in an ji kuskure a aje mana in an ji ganganci a gaya mana nan gurin ganganci ne mu gyara kuma bayan haka jama'a muna kyakkyawan fata duka wanda kaga yana sauraron wa'azi ko nawa na irin mutum ne ana kyakkyawan fatan neman gaskiya yake domin kada ka kalli malamai irin abin da suke faɗa ko suke yi ka kalli me suke faɗa indai kana son gaskiya kada idan baka da tunani naka sai tunanin wani baka da hankali naka sai hankalin wani baka da ilimi naka sai ilimin wani to kai asara ka sai yanzu kusan addinin haka ake haka malam yace malam haka yake yi labarin da ake so a musulunci haka Allah yace haka Allah yake so a yi amma malam ko dan waye shi yana yin abin da yake kuskure ne saboda haka in ka ji gaskiya ka dauka in ka ji ba gaskiya ba ka aje amma mun tabbata abin da zamu gaya maka duka gaskiya ne shine Qur'ani yawa sai dai ko baka cikin masu so to ya al'umma karan farko taken zaman namu na wannan goren sallah wato shine kamar yadda muka saba kowace shekara mukan yi dan take kadan amma shi wannan taken nasa shine mai raban shan duka wai baya jin kwaba kaga ai akwai mutanen annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi amma da yake sun kama kazan wahala sai sun fige wallahi da suka shiga bala'i to wannan goren sallah ta mu shine mai raban shan duka to baya jin kwaba fa yawa sai ya sha to Allah ya sa ba ma cikin irin waɗannan din sanan masu abubuwan hawa musamman a daidaita sau a kula da kananan yara da ke shiga ciki yanzu wani karamin yaron ya fi wani babban barawan illa
yawa kula da abubuwan ha gara mota kila a iya kullewa mai babar kafa biyu kuma kana kusa da abun ka dan akwai wanda wannan abun abinda zai kawo shi ba dan jin gaskiya zai kawo shi ba yawa to ya al'umma yau gaba daya karatun namu zamu shiga wani fage fagen shine yaya akai aka ce ma annabi yana da hadisi tun farko wannan tushen yanzu yadda duniya ke nunawa shine abinda zamu dauka akwai wani mutum wanda ake kiransa Umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz abinda malaman rubutu suka ce shine ya fara tsayawa yayin tunani bayan annabi ya bar duniya bayan babu sahabban annabi bayan babu wanda suka rayu da sahabban annabi bayan babu wanda ya taba ganin wanda ya ga sahabban annabi duk ana ibada a wannan lokacin da Qur'ani kawai babu hadisi kwaya daya a rubuce a wannan zamanin wannan ittifaqan mai karatu ya san wannan amma mafi yawancin wanda bai karatu gani yake kamar gashin fada annabi idan annabi ya fada ga marubuta suna rubutawa labarin ba haka yake ba wancan karni da aka yi har kusan tsawon shekara 100 malaman rubutu sun gaya mana cewa a wannan karnin gaba ɗaya babu wani littafi a duran duniya sai alqur'ani gaskiya ne abin tambaya addinin sa yayi ko bai ba amsa ya rige naka to sai wannan Umar bin Abdul Aziz sai aka ce yayi tunani sai ce ai ko ya kamata a ce annabi a rayuwarsa yayi magana yanzu babu ko ɗaya a rubuce to ya kamata a samu abin da ya rubuta kuma jama'a ku tuna sahabbai ba su rubuta sun aje ba babu wani mutum ɗaya da ya rubuta ya aje aka ce ya rubuta wani mutum da ake cewa Abubakar bin Muhammad bin Amrin wato bin Hazam ya rubuta wasiƙa zuwa gare shi cewa an anzir ma kana min hadisi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi yace ka je kai bincike ka gano mana irin zantukan annabi da irin aikin sa na sunna jama'a babu annabi a lokacin shi wannan Umar bin Abdul Aziz din an ce daga lokacin hijira zuwa mutuwarsa shekara 101 kuma zaka je ka nemo labarin wanda babu shi a duniya baka zauna da shi ba bai rubuta ba ya aje ka je ka nemo labarin wannan hadisi shine tushen hadisi kuma wannan maganar akan ta zamu magana yau insha Allah jama'a da wanda Allah ya halitta ko mutum ko aljan babu wanda ya ise wannan aikin in ba Allah ba zan baka misali kwaya uku ko kai da karayi yanzu a ce yanzu mu dauka kana dan shekara 30 yanzu a ce ga aljanna za a saka a ciki ka fadi maganganun da kai kai da kanka ba na wani ba ka ga mun wanda yace wannan aiki to jama'a wannan shine abin da aka yi wa manzon Allah abin da aka yi wa sabon manzon Allah kaf sun kare a duniya babu wani littafi makatubun baina aidihim illa kitabullah babu wani littafi a gaban su sai qur'ani kowa ka tambaya ka ce to ni ina son Umar din ina son Abubakar ina son Usman ba ni littafin sa babu sai aka ce to aje a tattaro wannan bayanan to wannan aikin Allah ne banda Allah ba wanda ya ise wannan sannan sai suka ce sahabban sun tafi da duk irin abin da annabi ya yi a kwakwalwarsu shekara abin da suka faɗa 63 sun haddace shi aka wannan ilimi da hankali ma bai karɓa wannan labarin yanzu ga misali a bara daidai wannan watan na Zulhijja daga farkonsa zuwa ƙarshe dame-dame ka faɗa kai fa ka faɗa ka manta wai shine sahabbai sun dauke wannan lisailani aqalihim saboda kaifin hankalin su sun dauke wannan abubuwan na shekara 63 kuma ku gane sun mutu da haddasu ba su rubuta ba sannan aka tafi farauta ta wace hanya duk wani hadisi da ke doron duniya abinda suka ce ta wannan hanya aka hada shi to za mu shiga cikin kuma bayanin suwa suka hada shi kamar yadda su marubuta suka faɗa shin a shekara ƙarni na farkon can da aka yi addini a wannan tsarin
ba su da addini wannan mutanen suke. To abinda Qur'ani ya gaya mana jama'a yace qulla inji ita ma'atil insu wal jinni, qulla inji ita ma'atil insu wal jinni ala ayatu bimisli hadhal qur'ani la yatuna bimislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ne yace a gaya wa duniya la inji ita ma'atil insu wal jinni, da mutane da aljanu za su yi taron dangi su yi ijma'i da kowace irin mazhaba da kowane irin shedan da kowane irin mai fasaha su yi ijma'i ala an yatu bi misli hadhal qur'ani, a ce su zo da wani abu mai irin qur'ani. Sai Allah ya ce la yatuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da wani abu mai irin qur'ani ba. Yanzu waye ke nuna mana qur'ani shine lamba daya? Yanzu in ka zo da wani abu kana jan mu mu ba qur'ani mu koma wancan, wanne ne lamba daya gurin ka? Wanda ba Qur'ani ba. To wa za mu bi? Duk duniya ku taru, halittar farko da har ta ƙarshe, Allah ya ce mutum da aljan ku yi ijma'i ba za ku zo da irin Qur'ani ba. Wannan yana ciki dalilan ƴan kaɗan da ya sa muka ga cewa to ko me ka rike kana bayan Qur'ani ne, kuma duk aikin da kai kana bayan Qur'ani ne. Kuma za ku sha mamaki yanzu a cikin abinda malaman nan suka faɗa. Shi yasa shi Qur'anin ma Allah ya kira shi suratul Ibrahim aya ta farko alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ilan nur. Shi yasa yace bi izni rabbihim, ko yace kitabun ga wannan littafin nan alifun lam ra'un, ka shiga taitayin ka tara hankalinka ga wannan littafin nan anzalnahu ilayka, mun saukan maka da shi litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane min adh-dhulumati daga cikin daƙiƙanci ilan nur zuwa wayewar kai. Kuma fitarwar ba da tunaninka za ka zauna kai ba, sai da direction na Ubangijinka. Ka dora su ila siratin ne zuwa hanya ta mabuwayi wanda ya cancanta a yi wa godiya. Ashe in ba ka da ilimin Qur'ani sunanka balidu, sunanka daƙiƙi. Cewa ya liyi kurjan nasa dan ya fitar da mutane daga daƙiƙanci, ashe daƙiƙanci ne zai sa ka samu kanka ko ka cusa kanka cikin kowace irin ƙungiya ce a duniya, ba ilimi ba ne. To ya jama'a, qala ahlul hadis, malaman hadisi sun ce i'lam, kayi kokarin ganowa, anna anwa al hadis, nau'i nau'i na hadisi la ta'uddu, ba ta kirguwa. Duk irin buɗe wutar da zaka yi da ilimi ba za ka iya kirge nau'in hadisi ba. Kun san abinda suke nufi? Kun san ana cewa akwai sahihi, to shi sahihin a ka'idar hadisi lahu asharatu aqsami, yana da kashi kuma goma sahihin kansa. Sannan suka ce walaysa kullu sahihin yu'mal bihi bidalilil mansuk, sannan shi sahihin ma ba kowanne ake aiki da shi ba kuma. Kun ga wannan littafi? Kun ga irin rubutun da ke cikin wannan littafi? Kun gan shi? Kankanta ta kai kankanta ko? Wannan littafin yana da shafi 523, shi ake kira ta daribin rawi. Irin wannan abin da zan karanta muku yanzu gaba ɗaya cikinsa shi ne. Na tabbata ko kullum za ku ɗauke mu cefa ne kullum ku ban 10,000. Kullum mai karatun awa ɗaya da rabi sai mun yi wata shida ba mu gama ba. Kuma abin da za mu faɗa za ku ji irin yadda za mu faɗa. Suka ce hadisi yana da nau'in da baya kirguwa. Ana cewa sahihi, ana cewa ba'ifi, ana cewa hasan, ana cewa mahfuz, shazun, munkar, alin, mutabi'un, shahidun, mu'aridun, nasikun, mansuk, ma'ruf, maqatu, mu'dhilu, mashahur, muttafaqun, azizu, garibu, mu'allaq, mursal, mudallas, mawdu'un, rajihun, marjuh, muttasil, munqadi, marfu'un, mawqufi, maqdu'i, mu'allal, maqlub, mazid. Jama'a kuna ji ba? Duk kuna gane dai nau'in sa ko? Muttarif da mushaf da muharraf da mubham da mukutalidu
da majahulu da mataruku kaji abun watsar wato bari mu watsar da ku anan tunda lissafin su ma sun ce bakin ruwa zai ba wannan din nau'i ne wai na gane zancen annabi Muhammad to muna gaya maka za ko mu ci da gaya maka matukar akwai numfashi wannan tsarin na inibin annabi Muhammad bai san an yi shi ba sahabin annabi bai san an yi shi ba wanda ya rayu tare da sahabin annabi bai san an yi shi ba taya mutum zai kafirta ka akan tsarin da Allah bai saukar da shi ba annabi bai yi shi ba sahabbai ba su yi shi ba idan Allah ya tashi kiyama ranar kiyama annabi bai san wannan tsarin ba sahabban annabi ba su san wannan tsarin ba dukkanin wanda ya rayu a cikin annabi a tare da annabi bai san wannan tsarin ba sai aka ce baka gane addini sai da wannan tsarin yau ko muka ce a'a sai dai in kana da rabon shan dukan ba za ka gane inda muka dosa ba a ce ba su kirguwa ko qalal hazimi malal hazimi sai ce a'a za ku fara jin yadda za su fara karanta kansu sai ce ilmul hadis shi ilmin hadisi yastamilu ala anwa'in kaseera lallai an yadda yana da nau'i da yawa tablugu mi'a nau'in sa ya kai 100 amma kullu nau'in minha duk wani nau'i daya a cikin 100 ilmu mustaqil ilmi ne mai zaman kansa law an faqat talibu umrahu lama adraka nihayatuhu da dalibi zai kare shekarun sa na rayuwa duka ya dau layi daya sai dai ya mutu ba zai gano ina gaske take ba ta a cikin nau'i 100 ka dau daya lama adraka nihayatuhu ba za ka kai karshen ka gano ina matsaya ba za ku mutu ma ishe ku gane ai duk kakannin ku ne di yawanci mata tare ne suka rubuta wannan shi yasa wane shiga su ko baka yadda ba shi kuma qur'ani jama'a yana ganuwa ko baya ganuwa ya mai qur'ani ya ce wala qad ne yassarna wala qad yassarna alqur'ana lizikra na'am hal min mudzakkir jama'a abinda yake da sauki da wanda bai da sauki walaqad Allah ya kawo harfin ta menene harfin tawkid yace tabbas duk wanda ma yayin shakka to ba sunan shi musulmi ba yassarna mu da kanmu inji Allah muka sauƙaƙe qur'ani yanzu sai ka samu dan shekara 20 akwai hadda qur'ani amma inda mai hadda bukari anan na ba masa gidan nan kai banin kwana yanzu me yasa Allah ya sauƙaƙe qur'ani li zikri dan a tuna maka idan aka yi qur'ani da wahala kuma Allah ya je ya sa ka azaba me ya faru zalunci ya faru wannan karatu da zan yi shi ka je ka duba wannan littafi ta daribin rawi na tabbata maka kamar yadda na faɗa kullum mai awa 1.5 a ciki in mun gama da wuri wata 6 amma hatsaniya fa yanzu za a yi ta kuma shi yasa idan ana ganin taron duniya sun taru a wani guri shi kuma Allah sai ya gaya maka to kai ka san addini wa in tudi aka sarai wa in tudi afzara ma fi larbi yumilluka an sabilillah na'am in yattabi'una illa zan wa in hum illa yakrusun yanzu jama'a da aka rarraba wannan maqubi magarubun menene wanene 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 duk an raba zancen fa guda ɗaya ne yanzu wannan ba littafi bane ina so duk wanda yake da basira kowace iri ce aiki da ita yanzu wannan littafin sai na ce muku ba gaskiya bane ba ƙarya bane ya sunan shi a ni cewa ne ba gaskiya bane ba ƙarya bane ya sunan shi shashanci me har yanzu ba ku ban amsa ba to ka ba gaskiya bane ba ƙarya bane menene to tsarin wannan rubutun haka yake jama'a bari ku saurara da kyau ku ji rigima an kunna ta ne tun ba yanzu ba
in dai kana cikin kungiya kuma haka zaka mutu da ita sai ka dawo littafin Allah bari ku ji wanda suka tara hadisan nan jama'a shi wannan an ce ba a gane hadisi sai akwai mustalahul hadis to ilimin mustalahul hadis daga hijira zuwa shi wanda ya rubuta mustalahul hadis din zuwa mutuwarsa shekara tsakanin su da hijira annabi 360 saba da musu san wannan tsarin mustalahu annabi fa yana da aya a qur'ani idan kuma aka ce sai ka san shi ka san addini wancan kyauran da Allah ya saukar ya kulle to ka karya shi dan Allah ce al-yawma me al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atammtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina wannan bata cikin ka'idar da zaka san addini ba Allah ya tsara ta ba ba annabi ya tsara ta ba ba sahabin annabi ya tsara ta ba ba wanda ya rayu da sahabi ya tsara ta ba wanda yaga sahabi ma ba shi ya tsara ta ba ya zaka zo ka bude mana ido ka ce mana wannan shine ilimi ba hannun Allah ba annabi ba sahabi ba wanda yaga sahabi ba wanda ya zauna tare da sahabi tsakanin su ma tunani yayi mai mustalahul hadis yayi tunani yace to tunda hatsaniyar rubutun nan an kasa gane wanne ne hadisin gaskiya wanne ne na ƙarya ga tunanin sa bari yazo abu wannan tunanin Allah kuma yanzu wannan waya ce da sahabi zai dawo kila bai san an yi ta ba to amma wanda ya waya ya ce wanda bai kira waya ba kafiri ne ka iya gyaran waya ilimi ne ka iya gyaran keke ja'iri dan uwanka ilimi ne ka iya gyaran mota ilimi ne amma ilimin da za a ce mana na addini ne Allah ya kulle kofa tun annabi na numfashi a duniya cewa al-yawma daga yau akmaltu lakum dinakum na kammala muku addini abinda aka kammala yana bukatar wani abu kwano ne nace ya cika idan ka zuba wani a sama me zai yi to haka za ka zubi a jahannama an cika addini a daina tsorata ka da cewa wai baka san wannan ka'idar wanda ya shirya ta annabi bai sani ba sahabi bai sani ba wanda ya ga sahabin ma bai sani ba ya za ka kafirta ka akan abin da ba Allah ba annabi ya ce ba mustalahu wa yake mustalahu tambayar da dai muku dazu ba gaskiya ba ba ƙarya ba shi qur'ani in ka san qur'ani cikin lokaci kaɗan ka gama gane yadda ake gane gaskiya duk wannan taciyar da aka yi da ka zo ka ce ba maza ba adal haƙi ka gama karatu gaskiya ne wala sunansa wanda ya kirkiri mustalahul hadis al-qadi abu muhammad rama hurmuzi bai cikin sahabbai bai ga wanda ya ga sahabi ba al-qadi abu muhammad takwaranka ne rama hurmuzi ka san abin da ake faɗa yau lokacin abin da yake nunawa ci da buguzin din zai zo ƙarshe ka ce mun ba zan gane yadda ƙa'idar hadisi ta gina mutsalamun wa aka yi wa wahayinsa ba sahabi ba ne shi kenan da mutum ya yi tunani ya yi abu idan na ce ban yarda da abin ba sai zama kafiri to ni ma yau sai in tunani in ce ga jam'iyya ta inusawa in baka yarda ba kafiri ne waye sa shi ni kuma waye sa ni jama'a bari ku ji da wancan Umar bin Abdul Aziz ya ce a shiga farautar ta to magana wadda ba a rubuta an aje ba masu magana sun tafi ba kowa a duniya ya tura birane daga nan bari ku ji abinda suka faɗa da kansu jama'a daga nan sai aka ce aka samu garken maƙaryata suka shiga aikin daga cikinsu ba su da wani aiki sai dai su zauna ba inda suke zuwa su ƙirƙira hadisai su rubuta su ce annabi ya ce su ba su ma tafi farautar ba daga cikinsu akwai Muhammadu ba ma Aisha ba dogo ba ku saurari abinda mai littafin ya ce ba na son zargi akwai Muhammadu Ukasha sun ce tantirin makaryaci ne banda kirkirar hadisan ƙarya ba abin da yake akwai Muhammad bin Sa'id Shami banda kirkirar hadisan ƙarya ba abin da yake
akwai Muhammad bin Sa'id al-Masalubi banda kirkirar ƙarya ba abin da yake akwai Muhammad bin Qasim al-Dayakani insha Allah ba za ku ji inusa ciki ba insha Allah Allah yarda akwai Amr bin Khalid sun ce garken makaryata masu rubutawa annabi hadisin ƙarya fa in ka ce Qur'ani bai maka ba ta daribin rawun ma bai maka ba ta daribin rawun ma bai maka ba shi ma yau kuna jin wannan mutane akwai Amr bin Khalid sun ce makaryaci ne banda rubuta manzon Allah ƙarya ba abin da yake yi akwai Abdul Qudus Shami akwai Giyas bin Ibrahim akwai Sulaiman bin Amrin akwai Yazid bin Hassan akwai Hammad bin Amrin akwai Ibrahim bin Abi Hayya ka san Hayyatu dai hada uban macijiya akwai Bahalul bin Ubaidin akwai Salih bin Abi Salih akwai Rabi'a bin Abil Auja sai aka ce to daga cikin su akwai mashahurai irin su Jabirul Ja'abi sai da ya rubuta hadisi 70,000 na ƙarya wanda ya ci ya tsaya kirkire su wannan duk wanda kuka ji na ambata malaman hadisi sun ce waɗanda suke zaunawa ne su ta rubuta hadisin ƙarya daga ciki akwai Ahmad bin Muhammad al-Faqihi bari ku ji wannan da kyau jama'a shi wannan bangaren ahli sunna yake shi yana man aslaba ahla zamanihi bi sunna saboda gogewa ma a zamanin sa ya rataye mutane ya kashe su da kake aiki da sunna sai ya sa a rataye ka a kashe bari ku ji abin mamaki wa azabahum kuma ya azabtar da mutane akan sunna liman kalafa duk wanda ya saba wa sunna zai rataye shi ya kashe shi a zamanin marubuta hadisi fa wa kana ya ba'ul hadisa ashe a gida kullun kirkirar hadisi yake yi kawai yace annabi ya ce kun ji kashe mutane yake saboda aiki da sunna kun san wani abin dariya wai yaro ya tsaya koni idan ka tambaya ka ce ga wata aya cikin Qur'ani da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun idan muka yi tambaya muka ce to gashi Allah ya ce ya saukar sai da ya kawo lamirin mu'uzam ya ce inna nahnu mu kadai nazzalna dhikra muka saukar da wannan tunatarwa wa inna kuma mu kadai ne lahafizuna masu ba Qur'ani tsaro wa yake tsara Qur'ani sabai ne wai shi wata Umar bin Abdul Aziz zai ce wai dalilin da yayi wannan tunani aje a tattaro maganganu malamai na karewa shi yasa kar su kare to yanzu in malamai sun kare shi ma Allah yana karewa to wa yake bada tsaro ga addini to jama'a sai a ce muku to ai haka Allah ya so ya tsara Qur'ani bai so ya tsara hadisi ba in wani bai ji ba yaji haka suke faɗa kai ba ka da hankali zance mai tsarki irin na manzon Allah har Allah ya watsar da zancen bai bashi tsaro ba ya ba annabin tsaro ya ba cewa ai fa ya ayyuhar rasulu ballik ma unzila ilayka min rabbi wa in lam tafa'al sai ce wallahu mai to me yasa aka ki ba hadisi tsaro nashi ne can ganga jikin kawai aka ba tsaro amma maganar sa ba tsaro ta ci barkatai ne Allah ka daina yin wannan abin kunya daga yau annabi kace wai haka Allah ya so a ki tsara hadisi haka ya so a wallahi zancen annabi ya fi karfin ka ce wai Allah ba zai bashi tsaro ba ƙarya kake gaskiya ne shi yasa waɗannan makaryata suka shigo ciki da akwai tsaron za su shigo to ka gaya min wani makaryaci ya shigar da aya ɗaya cikin Qur'ani to ga mutum ɗaya mai 70,000 mutum ɗaya ga kuma wani turin munafiki kashe mutane yake in baka yi aiki da suna ba ashe kirkira hadisi kawai yake to ya za ka nemo labarin kusan shekara 100 mutanen sun mutu ba su rubuta ba kai fa na gaya maka ka nemo min labarin da kai na wata ɗaya na bara daidai wannan watan na Zulhijja kuma ka tabbatar ba za ka iya ba wallahi ba ka isa ba kala shuba ku ji wani shuba ya ce
kana abul muhazam law akwai wanda su kuma kofar da suka bude lokacin tattaro hadisan sai suka mai da shi business idan kana zaune sai ya ce kana da dirhami daya ka bani dirhami daya kirkiri hadisi 50 sunan sa abul muhazam yace law udiya dirhaman da za a bashi dirhami daya wa ba a tamsina hadisan duk dirhami daya zai shirya hadisin ƙarya ga annabi guda 50 yana ka samu da bai 10,000 yake gani aikin kenan yawan sa kar ku manta dama fa labarin yazo farau farau din me yake cewa a garin banza yake kare shi ma wanda ya tura ai farautar fa harkan nan fa aikin Allah ne aka ce za a yi mutane yanzu dan Allah babanka karaye da shi sai yana da rai ma in sa ka da Allah ka binciko min duk bayanin da babanka yi wannan ba rene hankali ba to bari ku ji wani mahadi qala li muqatil akwai wani kuma shi ba kudin yake nema ba abin da yake nema kamar in ka san da Aisha da dogo ba sa shiri sai zo ya samu Aisha tun da fishi kumburi kila da dan abun duniya sai ya ce kana so in shirya hadisi akan dogo ce ba kudin ka nake so ba kai ka ce eh duk wannan abin da haka aka tara su sai ya ce in shita yazo ya same shi yace in sunan shi muqatilu masu karanta da sai baka gwanin kalmu muqatilu muqatil me muqatil ne hayakila shi kuma sai yazo ya same shi yace in kana so zan shirya hadisi akan Abbas sai yace a la hajatal yace banda wannan bukata kuna jin fa waɗanda suka tare suka tattara wannan abin da ake cewa in baka gane addini sai da shi wannan garken makaryata shi yasa annabi fa jama'a musifar da ya sha a duniya shi yasa aya take ga maka wa in kadu la yaftununaka wa la kadu la yaftununaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idhan latakhadhuka khalila shi yasa kullun in kana sauraron wasu abubuwa a media nan da ake zaka sha mamaki yanzu wani najiran nan yana karantar da addini a media nan da zai tashi kawo misali da aya sai ya ce an kihul ayyama sai da maimaita ta sau uku an kihul ayyama kai ka koya mai Aisha na ce yanzu abin mamaki yanzu wannan sai kalmalance alqur'ani an ki ayyama to ne yan aure juma'a dogo aure lahadi ai masara karatun kenan ga rana mai tsada zan bayi ranar kristoci tun manzon Allah na raye irin wannan bala'in ka dula yaftununaka anil ladhi awhayna ilayka sun so su fitine ka game da wannan littafin da muka yi maka wahayi litaftari lamu litta'alili dan ka kirkiro wani zancen banza gairahu ba shi ba wa idan da haka ta faru kace to shikenan kun san duk wannan abin da ake ba sai da aka ce wai shedan ya shigar da aya ƙarya cikin Qur'ani tilkal garani qulula wa inna shafa'atahunna latutija wata sura jamin ita ma muke sai mai fasara ta Arabi Qur'anin da Allah ya ce wa ma tanzalatkum wa ma tanzalat bi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un jama'a barkuji in dai qur'ani ne wa ma tanzalat bi shayatin shaydanu ko na mutane ko na aljanu dama babu su cikin mala'iku ba su isa ba su sa hannu cikin qur'ani to mai kariyar idan har shaydan zai sa hannu cikin qur'ani to akwai wanda yafi Allah wayo dan ya ce ina na hannu da zuma ka ja wa ma tanzalat bihi shayadin yace wa han bagilahum zancen ma yafi karfin su idan sun kirkira jama bari ku ji wanga su kuma sai da aka zo aka kama su za a kashe a lokacin kirkirar hadis akwai Abdul Karim bin Abil Auja da aka zo aka ce to an gane kai munafiki ne kirkirar hadisai kawai kake a duniya yace to ku kashe a cikin abin da na kirkira akwai 4000
kowanne in Allah ya ce halal ne zan ce haram, in ya ce haram ne zan ce halal, sau da haka ku kashe kawai. Ka gaya mun randa za ku gano su. Kwarai kuwa. Kala Maisara, Maisara ma lokacin da ya zo mutuwa suka ce, ya ce wa ba'atu fi fadli Ali 70 hadisan. Ya ce a kan sayyidina Ali falala Ali da nace ya fi kowa ya kirkira hadisi 70 akan Ali kawai. Shi yasa kuke ganin suna ta rigima. Abubakar ya fi wani, Ali ya fi Abubakar, Umar ya fi wani, wane ne ya fi, wane ne ya kaza. Ai dukkanin sahabban annabi yan aljanna ne, labarin kawai da zaka gaya mutane ke. Kai ne kake ba. Yanzu jama'a kun ji mutanen da suke tara hadisi, irin wannan suka tara ayoyin Qur'ani. Kuma ga mun ran da za a gano. Yanzu za ku ji mai wani 70,000 shi kuma. Kuma daga cikin nau'in munafikan suka ce akwai wanda suke kiran ƴaƴansu. Idan suka kira ƴaƴan nasu sai su ce musu annabi ya ce kaza. Sai ƴaƴansu je su yi ta faɗa. Shi yasa zaka ji ana cewa an wana an abihi. To baba wo ne kai a hankali. ƴaƴansu suke cusa wannan abun. Shi yasa ya kamata ka hau bishiya ta me ta gindinta kafin ka kamare shi. Shi ne asalin mutanen da suka tara abin da ya haɗa duniya rigima. Yanzu na faɗa fa. In yau kiyama ta tashi, duk wata kungiya a duniya annabi bai san sunanta ba, bai san malikiya ba, bai san hanafiya ba, bai san izala ba, bai san tatsine ba, bai san kalakata ba, abin da ya sani musulunci. Musulunci kawai ya sani. Amma irin wancan nau'in munafikan har yanzu ba akwai. Shi yasa ne wa wani bawan Allah godiya da naji an turo shi a wasan, yace idan al'umma suka zama makwadaita, malamai suka zama makwadaita, mabiya suka zama wawaye, a ƙaryata aya kai kabbara, to wace kabbara kuma? Ita wace kabbara kuma? To su malamai in suna so su kife wawaye, in ka ja aka ce malam wasu sun ja wata aya sun ce kaza, ya ce ƴan ƙalakata ne, kai ɗan ƙalawaye mahaukacin banza. Duk wani ƙalakata inda shi shaiɗan ne, banza ne, ɗan wuta ne kuma. Abinda muke magana musulmi kawai shi muke magana. Duk wannan fitinar in dai ka yadda da wani suna ba musulmi ba, zaka rayu cikin fitina, ka tashi cikin fitina. Abinda zai faru kawai kenan. To bari ku ji wani ko wajen haɗe je yake, Allahu a'lam, bari mu karanta mu ji. Kala bari ku ji wani Abu Dawud na kai. Shi kuma a dawalan nasa kiyaman an ce a zamanin sa ba wanda ya fi shi sallar dare. Ba bacci. Ba bacci. Mujahidin gaske. Wa akasaruhum siyaman bin nahar, kuma gari yawa ya zarce da azumi. Amma kun ji inda matsalar take? Da aka yi bincike sai aka gane wa kana yaba'ul hadisa, banda kirkirar hadisi a daren ba abin da yake. Kirkira ƙarya ai sallah. Kuma ya fito ya ci ku da bugun malam babba ne. Kun ce magabata ba ku yarda da su ba. Duk wanda bai yarda da magabatan da Allah ya ba cikin Qur'ani ba musulmi bane. Magabatan da ya ba cikin Qur'ani kuma sune wasabiquna wa. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Kun ji wasabiquna. Yo to sahabban ma na so ai namu ne ai. Mu da muke da sahabban da Allah ya ce radiyallahu anhum, kai kuma da kake da naka makaryata kana ta jin su, mai kirkira ƙarya 70 da 70,000. To bari ku ji tubabban munafiki. In ji masu hadisi wai da ya zo ya tuba sai ya zo ya tara jama'a ya ce to fanzuru amma ta ku zo na dinaku, ina ba ku shawara ku yi bincike ga wa za ku karɓi addininku. Fa inna kunna, mu san da muke cikin kungiyar shi kai, san da yake cikin kungiyar munafikai, ka san bayanin gyara shi ake. Yace san da yake cikin kungiyar munafikai, idza ra'ainar ra'aya ja'alna lahul hadisa, idan naga aran ma akwai ra'ayin da yake so, ka san tafiya wajen zai ce shi dai tuwo mai kuka, tuwo mai kuka misali yana da lada 100.
yace sanda suke cikin kungiyar munafikan da suka tara hadisin yace haka suke yi. Akwai kuma wanda suke jikin sarakuna suna duba ra'ayin mai sarki yake so, sai ka ji ya kirkira hadisi yace annabi yace duk sarkin da akwai wani sarki da yake son tantabara a cikin rubutu sai da yau tantabara hadisi malamin fada. To yanzu dai kuna ji ba ka ji fa in ba ka zagi kabewa a kashe ka saboda annabi na son kabewa. Jama'a kun ji al'ummar da suka tara wannan abin da ya hada duniya fitina, kuma kar ka manta ka dawo da tunaninka abinda na faɗa shekara 100 bana duniya ban rubuta na aje ba, ta ina za ka gano shi tsakaninka da Allah, ta ina za ka gano shi. Abinda Qur'ani ya gaya mana jama'a, matukar al'umma za su yi tafiya irin wannan a duniya babu randa za su yi adalci. Kun san addini ya kusa juyewa gara ma APC, dan APC zai iya yi wa dan jam'iyyarsa uzuri, amma dan kungiya neman kakala maka kazafi ne kawai abinda ake zuwa addini. Baka yi ba ya ce kayi, baka faɗa ba ya ce ka faɗa, ka faɗi fari ya ce baki, ka ce jani ya ce bulu, wallahi tallahi abinda ake kira. Kuma wannan al'umma ita ce za su samu taimakon Allah. Amma kun ji ta ciyar da Allah ya ce za ka yi ka gane Qur'ani cikin sauƙi fa. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ko ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi ata yamina al-khabisa min at-tayyib. To kafin wannan aya bari ku je Yahudawa hudun da suka rikita duniya, in ji malaman hadisi suka ce na farko akwai Ibn Abi Yahya a Madina aka yi shi, suka ce mugun makareci ne banda kirkira ƙarya a rayuwarsa, yace Annabi ya ce ba abin da yake. Akwai Al-Waqidi a Iraki aka yi shi a Bagadada banda kirkira ƙarya, yace Annabi ya faɗa a rayuwarsa, suka ce in ji malaman hadisi ba abin da yake. Akwai Muqatilu an yi shi a garin Kurasana banda kirkirar ƙarya shi ma ba abin da yake a rayuwarsa. Akwai Muhammadu bin Sa'id al-Masalubi shi kuma a wajen sa Ibn Taymiyyah aka yi wajen Sham din nan, an ce waɗannan hudun gaba ɗayan su banda kirkirar hadisi ba abin da suke. Sannan jama'a banda tantiran kafirai da aka samu, wai ba kuna jin ana Ibn Hibban ba? To sun ce ganowa aka yi ashe kafiri ne ma ba musulmi ba ne. Ga littafin Tadribur Rawi ya faɗi me? Sun ce gano aka yi saboda ma an gano zindiki ne, aka kore shi zuwa Sajistan. Wai ku duba addinin da munafukai da kafirai suka tara. To bari mu haska muku wani abu, duka basira ta ɓace ma masu cewa waɗannan abin da aka tara za su tace. Yanzu idan ka ga munafukin da aka san shi kurti ne, bai da igiya, ko ba Qur'ani ya faɗa bane tunan ayi mana wa mimman menene wa mimman nahlakum min al-arab munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuraduna ila adhabin alim. To yanzu gashi kun ba mu rubutun duk wannan lissafin mutane da nake, an ce munafikai ne kirkira hadisi kawai suke yi. Wa mimman hawlakum min al-arab, sai ce munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum. To sai Allah ya ce akwai wanda sun goge sun kware, mun ba su igiya, shedan ya ba su igiya, la ta'lamuhum ba iya gano su za ku yi ba. To tunda munafikai sun tara hadisi, ga wanda zaka iya ganowa kurata in ka ji munafiki ya bayyana nawa da munafikin sa ya kurti ne, shedan bai rataya mai igiya ba. Wanda ya rataya wa igiyar wallahi sai an je kiyama ka ganshi a jahannama, ka daga shine ko ba shi wani ta shine mana banza ne kai, in aka gane kama a munafikan banza ne, ka dage ka nemi igiya. To waɗancan da Allah ya ce ba a ganewa, su kuma in sun shirya hadisan ta ya za ku gano hadisan? To aikin Allah ne kawai. Waɗancan da ake ganewa da wanda ba a ganewa, akwai wanda ya sai shigar da aya ƙarya saboda me?
saboda Allah ne mai tsara. Kuma ka zo da guri zai ka ce haka Allah ya zo bai so ya tsara hadisi ba. Kai ba ka da hankali. Allah ya ban magana annabin nasa bai bata kariya ba? Ko kana so ka ce mana wannan ne kariyar? Suma kubi, suma taruku, suma munkar, hada munkari ba. Shi yasa wani ma daga cikin malaman hadisan da aka kawo mu Dallas sai ya ce to ni dai gaskiya da in dauki hadisi mu Dallas in aiki da shi gara rika zina. Shi wannan ba a gama ta ce shi yanzu a maganar da ake a Madina ba an nada kwamiti ba har yanzu tacewar ake. Har yanzu tacewar ake. To abinda wannan rubutu yake nuna ku da kuka zo yau kun fi na da hankali. Idan sun gama tacewa me zo ka tace mun aya. Zo ka tace. Yanzu na ba fitina ba yanzu annabin ya koma yayi wa waccan kungiyar hadisi, yayi wa mazhabin malikiya irin nata, yayi wa shafi'iyya irin nata, yayi wa hanbaliya irin nata, yayi wa wadancan nasu, yayi wa wadancan nasu da wadancan rigima suke, wani bai bin wani sallah, wallahi ƙarya ne ba annabi bane. Aqidar annabi shine ya sasanta duniya. Wa umirtu ma Allah yace an bashi. Wa umirtu li adila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum. Na'am. Wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Umurnin da Allah ya ba manzon Allah yace wa umirtu an bani umurni li adila bainakum in sasanta tsakaninku. Hadisi sasanta musuke. Ni ina ganin in dai ka san daraja annabi ina ce maka qala rasulullahi kana da sauran magana. Wai ga ya ce to a duba ruwaye a duba isnadin zan zo isnadin ma yanzu zan zo shi yanzu wai ku duba abin mamaki wai akan kalma hadisin ma marubuta hadisi sai da suka dinga yawo sai aka ce wani malami ya ce to wai mai hadisin ma wani sai ya ce al hadis biddul qadim kishiyar abu tsoho me kenan wai sabon abu sabon abu shi za ku jima ana yin wannan karatu wai hadisi ai sabon abu ake ne in ka ce fa bi ayi hadisin ba da to ai alugga sabon abu to wanda yace sabon qala ibnu hajar sai ibnu hajar yace a dan dutse ka san kai wasa ya rotsa ka wallahi ta kare tashi ya rotsa ka sai yace abinda ake kira hadis shine abinda yazo a urfu shar a doren shari'a shine ake kira hadisi ma yudafu ila nabi abinda ake jingina shi ga annabi dala ka jingina mun abu ka zo ka tambayi izini na to ka cuta amman sharri ka jingina wa mutum abinda ba izinin sa sharri ne koko mutuntawa ne kala dai biyu sai ce al hadisi yace a shi yana da ja shi hadisin nan an yakuna qaulan nabiyyi was sahaba wat tabi'ina fi'luhum wa taqriruhum yace kawai hadisi in annabi ya faɗa hadisi in sahabi ya faɗa hadisi in tabi'i ya faɗa hadisi in sahabi ya aiki sunan shi hadisi shi kuma wurin sa shi za kuke ji mun ce Umar ya ce maza mu ce a wani hadisin muna da hujja cewa sai kai ko sahabi ya bi sunan shi hadisi ka duba kin min rabin minti ka gane ma'anar hadisi cikin Qur'ani inda kuna tare da wannan babu ranga za ku gano annabi da ku dinga yi wa junanku sharri sai sharri abinda zai faru kenan wallahi ba annabi kake karyatawa ba duk ka'ida aka aje aka ce ta kanta zaka bi ka je ka gano wancan ba Allah ya sa ta ba ba annabi ba ba sahabi ba ba wanda ya ga sahabi bane ya sa ta ko kuma ka ce Allah ne ko annabi ya sa ta hatu burhanaka to wani hankali ma gare ku mutane da fa wala ku suka duba wani abu kamar da matsala Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu suka yi saranda suka ce Allah la ilma lana illa ma 'allamtana suka ce we have no knowledge except what you have taught us ilimi dai namu ba mu da shi sai wanda ka koya mana to kai mala'ika bai wai da Allah kun jilita tafi mala'iku kun taba jin su to a malaman hadisi nan sai da suka ce Yaqubu bin Yaqubul Fasawi sai da ya hausa mai je koya mala'iku hadisi
saboda ba san shi ba. Yaqubul Fasawi wahe da Hausa mai koya malaiku hadisi, wallahi ku yi a hankali wannan rubutun in dai kana kan sabarin da za ka gano annabi. Jama'a bari ku je su turun makaryata. Wa minhum, daga cikin su akwai wanda yake kirkirar hadisi ma lam yaqulhu an-nabiyyu, abinda annabi bai faɗa ba, kawai aikin sai kirkira. Akwai man yukazibu ala ma lam yasma, wanda ke ƙarya. Kasa akwai wani irin gwanin labari, in ka zo kana labari ka ce haba ni da ma ni tunani na yana bani abin nan haka yake. To akwai irin su a cikin marubuta hadisi, in ka kawo labari ka ce ai kakanmu an ba mu labari lokacin da yake daye, ai jarumi ne a gona yake wuni ya kwana, sai ce haba ai da ma zai aikata, ai ka kalli babanku ya biyo shi. To su kuma a cikin marubuta hadisi suna nan abinda suke kenan. Akwai wanda yake dogaro da maganar sahabbai da kuma al'adun Larabawa da maganar wasu mutane, fa yansubu ila annabi, sai ya jingina wannan ya ce annabi ne ya abu. Wai yanzu na yadda wannan ita ce hanyar tacewa, tace wannan ta yi amfani. Yanzu inda koma na ce Bukhari ne gaskiya, ya kake gani wajen wata kungiya? Idan kuma nan aje na ce a kafi shi ne gaskiya, ya kake gani? Idan kuma na da na ce Jawahirul Ma'ani shi ne gaskiya, to Jawahirul Ma'ani kala Rasulullahi, kafi kala Rasulullahi, Bukhari kala Rasulullahi, meye na rigimar? Menene na rigimar? To muna gaya maka, za ko mu ƙara gaya maka, har yanzu idanun nan na bai taba ganin mutumin da bai karanta hadisi ba, ban taba ganin sa ba. Renin hankali ne kawai ake ma, babu shi ba a yi shi ba. Daga cikin sharadin imani sai ka karanta hadisai, yana daga cikin sharadin imani. Yanzu ba ku ji jerin da na yi muku, su munkari, su makazu, su murtabun, su mataruku, to duka waɗannan daidai ne? To aya kuma wace ce matarukiya, wace ce ra'ibiya? Daga cikin sharaɗi ka yadda wai da mai kyau da mara kyau ba fazancen annabi ba. Kai ko babanka na sa gaba na ce kaga tsohon nan naka ne, maganganunsa da mai kyau da mara kyau, ai ga za ka daɗe kana ganin mutunci na? To kai za ka ce ma ka san mutuncin annabi ko ka san mutuncin sahabin annabi? To duk fitinar duniya an kirkire ta bayan karewar sahabbai, kaf ittifaqan an yadda babu littafi da sahabi ya rayu da shi in ba Qur'ani ba. So daga in za ka yi musu suna, wai sai ka ga dan kade tunanin mutane da mai zuta waye, an ga ai a hankali, an ga duk abin da ya faru a mai tatsi ne, mu ma mun ga abin da ya faru a waɗannan makaratun. Mai tatsi ne yana da addini, yana da littafi, Qur'ani muke maka magana, kafin Allah ya halice shi akwai Qur'ani. Wai kawai da ka yi maganar ga abin da Allah ya ce sai a raba ka da wani mutum, to yanzu ba a Boko Haram? Wai zo da ita. To shi kere yanzu kawai da ka kawo mu Bukhari sai yance a'a ni ba ruwana da shi don na ga abin da ya faru. Shi suka ɗauka suka yadda da shi na ga abin da ya faru. To kar kai addini da wannan wawancin, ka yi addini da duk wanda ya faɗi gaskiya, in ɗan ɗariƙa ya zo da ita ka riƙe ta, in ɗan izala ya zo da gaskiya ka riƙe ta, in suka zo da ƙarya ka watsar da su ka dawo Qur'ani. Amma ku duba bala'in da suka cusa wa kansu, wani in dai ba ɗan ƙungiyarsa ba ne, kowa ya faɗi gaskiya ƙarya ce. Haka za ku lalace. Wallahi sai wanda Allah ya rahama ya gane inda aka dosa. To sai aka ce an zo an yi isnadi. To a isnadin malamai sai suka yi ta rigima. Allah ya yi gaskiya, ce alam tara ilal ladina baddalu. Alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawi. Yace wai alam tara ilal ladina baddalu, ba ku ga irin wanda suka canza ni'matan lahi ba, addinin Allah shine ni'ima. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ce yayi kyau wadancan su zama rafiqan abokan tafiya. To wadannan sune abokan tafiya wannan makaryata.
baddalu ni'matallahi, kun caccanza ni'imar da Allah ya wa musulmi Qur'ani ya hada kansu su zauna lafiya a ga mutuncin juna, ba ta'addanci, ba tsegumi, ba kayya. Idan wani ya zo da tabargaza kafin ma duniya ta ji abokan gaba, abun kunya kiristoci na jin ku kuna talla, kuna cin junan ƴan uwanku, kuna wa ƴan uwanku kazafi, kuna wa ƴan uwanku sharri, kuna wa ƴan uwanku jaba'i. Kiristoci na dariya a karanta Qur'ani, kace Qur'ani kala kato. Kirista ya dariya ya ce to kun ji littafin Allah ma yadda suka dauke wawanci wawanci. Kirista yaji kana ja da Alkur'ani, kirista yaji kana cin dunan dan uwanka. Baddaluni matallahi kubran wa ahallu qaumuhum daral dawar. Gayinan sun tara, sun saukar da jama'ar su cikin gidan takeici. Duk kungiyar da ka shiga gidan takeici kace kullun kana fama da bakin da haushin waccan kungiya. Wannan ya ce mana, ya ce wa shehu muka za, wani ya ce wa Ibn Taymiyya kaza, mun bacin ran muka ce Qur'ani ba daidai bane. To saboda wannan jabhai sai da Annabi bai kai kara ko yace mai wa qala ar-rasul ya rabbi inna qawmi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ku ji hadisin Annabi jama'a na gaskiya. Wa qala ar-rasul, manzon Allah yace ya rabbi, Allah abu yayi nisa, inna qawmi jama'an nan tawa ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, sun dauki alqur'ani abin kaurace jahili da wawa da gabo da munafikin malami. In kuka bi su kuce ina raka, in kuka bi su kuce ina sunan matan annabi, in kuka bi su kuce ina kaza jakin bibo. Wa qala rasul ya rabbi inna qawmi yattakazu, ai yanzu abinda duniyar musulunci take so kawai zo mun ji ba raka a ciki, amma ka zubar da kungiya a hada kai ka ga mutuncin mu a ga mutuncin juna. Yace inna qawmi yattakazu hadha alqur'ana mahjura, ayat can shekarar ta nawa? Dubu da wani abu. Yanzu ba kaurace wa Qur'anin ba, duk mutumin da ya shiga kungiya yana kaurace wa Qur'ani. Sai aka ce to yanzu wannan gungun makaryata da suka tara wannan, sai wani ya tunani, muna gaya maka ka riga gane karatun, kai a ce ma da mustalau ake ganewa, waye ya saukar da mustalau? Qur'ani shine dariya. Nan mun yi wata mukabala da wasu mutane shekarun baya, na kawo wani hadisi aka dinga walawala ko cewa iza atakum hadisani, haka yake idan hadisai biyu suka zo muku kala biyu akan abu daya, hadisin abu daya, wannan wayar hadisi yace haramci, wani hadisi yace halal ne, sai hadisi yace to ya zai iza atakum hadisani, kuma sun tsaba wa juna, sai aka ce ku watsar da su ku koma Qur'ani. Yanzu shawara Qur'ani nan bai isa ma ka gane inda aka dosa ba, an gama rigimar. Ai ya isa gane inda aka dosa, to duk Qur'anin da ya goya, duk hadisin da ya goya Qur'ani baya kuma baya aiki. Ka gari akwai hadisin da ya hana ka rubuta komai sai Qur'ani, kuma na malam muslim. To wai ya aka kareta shi? Qala rasulullahi la taktubu anni shay'an, wata ruwayar gairal qur'ani, wata ruwayar illa alqur'an, faman katabahu la taktubu anni shay'an gairal qur'an, faman katabu anni shay'an falyamhu, duk wanda ya rubuta dama inda ka taba karambani Allah ya ce shafe. Annabi ya ce ba, tunda ma an duka nan hawa, nan hawan ta yi aiki a hadisin ko kuwa ko a wannan hadisin ne hawan ba za ta haute aiki? To idan na ce wannan hadisin na muslim ne, Annabi ya ce kar a rubuta komai sai Qur'ani, wanda ma da ya karambanin rubuta ya shafe, to har yanzu ba rubuta ake. Shi zan ce har yanzu ban taba ganin wanda bai kareta hadisin nan ba, ban taba ganin sa ba. Shine asabu, a'a zan zo tukunna karatun nan cikin yan karin mintuna nan Maisha. Ya hankali, harkata ba haka take ba yanzu.
aka ce to an shirya isnadi, isnadin ma tunanin wani mutum ne ba sahabin annabi bane, isnadin tunani ne. A tunanin sai aka ce isnadin da yazo daga isnadin da yazo daga Salim haka yake ko Islam, isnadin da yazo daga Zuhuri an Salim an Abihi, wanda yazo daga wannan isnadin suka ce shi suka yadda mai gaskiya. Wakila wasu suka ce a asahul asanid ahlul baiti, suka ce isnadi mafi tsari mafi gaskiya wanda yazo daga ahlul baiti na suwa kenan, ba suwa ke kira ba ake walakabi da Shi'a. To an ce isnadin sai yafi kowanne gaskiya, in ji magabata wata sabuwa kenan. Wasu suka ce kai suna da ja, to wai in annabi ne ya tsara wannan yace isnadin suwa ne, akwai wani shedani da yasa yace bai yadda ba, to dama ba annabin bane. Wasu suka ce na Jafar bin Muhammad bin Abihi an jaddihi, wasu suka ce a isnadin Abu Huraira, wasu suka ce a na Sa'id bin Musayyib, wasu suka ce a na Malik an-Nafi'in, wasu suka ce a na Ibn Mas'ud, wasu suka ce a na Sufyan as-Sauri an Mansur an Ibrahim an Ibrahim an-Naka'i, wasu suka ce a isnadin da jama'a wane ne gaskiya ne, ina za mu tsaya? In yattabi'una wa in tudi akasara man fil arabi, in kana bai wa gayyar duniya waɗanda suke so ne mafi yawa, yudilluka an sabilillah. Yanzu za su raba ka da littafin manzon Allah. In yattabi'una, in din manfiya ba su da wani dalili na hankali ko na ilimi illa zanna, sai zato yanzu a ce, yanzu magabatan nan a ce abun watsawa ne. Yanzu littafin Allah da ya halicci sama ni ma na ce abun watsawa ne malam babba. Ga yamin wanda za mu watsa, ni ba zan watsar da su ba, naji kai kuma ka watsar da Qur'ani. Yi mana alƙalanci mana. Allah za waka ciki malam Muzammil. Lokaci ya to. Kala Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya ce ittifaqal ulama'u, malaman hadisi sun yi ittifaqi, mafi ingancin isnadi wanda aka ruwaito daga mutanen Madina. Summa nabi mai daraja ta biyu wanda aka ruwaito daga Basara. Summa mai daraja ta uku daga Sham. Kalar ku dayi, sai ku dayi ce ina da ja. To rigima batun ji ake yin ta, shi yasa yau ma dole ku yi ta. To wai idan Ibn Taymiyya ya dogara da zancen annabi, wannan kuma yace yana da ja, da wa yake ja? To kaga duk sun san ra'ayinka ne, ra'ayinsa ne, in ra'ayi ne ke addini ni ma da nawa, kowa da nashi. Dole wani ya faɗa wani ya ja. Saboda haka dukkanin rubuce-rubucen nan sai aka ce to wai ikhtilafal ulama, malamai sun yi sabani wani littafin yafi inganci. Kai a titi ana maka yawo da Bukhari da Muslim, a rubutun ilimi ba haka abun yake ba? Kala Shafi'i, Imam Shafi'i yace ma ba'ada, ku ji kalamin sa, ba'ada kitabillahi anfa'a min almuwatta, in dai doran kasa ne ba littafin Allah, ba wani littafi mai amfani mafi inganci irin muwatta. Muwatta shine aka fara rubuta a duniya, in ji Shafi'i. To ku kuma ya kuka ce? Yace kai ma ala zaharil ardi kitabun asahhu min kitabi Malik. Yace inda doran kasar nan ne, in dai sunan shi littafin hadisi ba wanda yafi inganta irin na Maliku. In akwai wani mai inganci to dai ka je sama da bakwai ka hauka ganshi. Qala al-Hafiz Ibn Hajar. Ibn Hajar shi kuma ga an tabo su fa, an maida nasu baya. Yawwa, sai yace to kitabu Maliki, littafin Maliki sahihun inda huwa inda man yuqalliduhu, kawai ingantacce ne ga wajensa da wanda kuma ya goya mai baya. To ga Muslim, ga Bukhari ya yadda. Duk wanda ka ji shine ingancin goya mai baya wannan kungiyar su kai. Mu da ka zo gurin sai mu ce to wanne ne Allah ya inganta? Ai ba rigima. Yanzu ba lokacin rigima bane. Wanne ne wanda Allah ya inganta? Amma ku rika kallon karatun nan.
kowa ce yake ba'a da kitabillahi eh mu kuma da Allah ya saukar wa annabi wata aya sai ya ce fa maza ba'a da alhaqi tunda dai naka ba'a da kitabillahi ne labarin ba ya sha bamban labarin ba ya sha bamban sai dai ya ta hakuri tofa labarin fa yana shan bamban ai abinda aka ce mana wahayi ne kun gana suka dinga wannan hauragiya wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikima hikima shine haba alazi ba dan balarabiya wanda ya sha nonon balarabiya da yake kiran wannan rubutun hikima babu shi koko yayi a inda aka san larabcin babu wannan karatu tabbas ka ji mashi wai na hikima ga gungun makaryata jama'a ku tara hankalin ku in kana da rabon shan duka wallahi ka kama kungiya gaskiya ne ka san Allah ya tana dunguduma kuma Allah yana tafa baka amma in kana da rabon shan duka to ba mai hada ka sai ka sha saboda haka bari mu kulle da ayoyi ko kwaya uku jama'a akwai wasu ayoyi kwaya ko hudu ko biyar innal ladina la yu'minuna bi ayatillah innal ladina la yu'minuna bi ayatillah la yahdihimullah wa lahum adhabun alim innal ladina la yu'minuna bi ayatillah wal ahadith la yahdihum la wai wai ta wannan muqabala da ake ta neman sai an shirya an sa rana har ka fadi ba mai wuya bace to abin da wuya ne kidan ganga da lauje kuma Aisha kafin ka fara rawa ma shegiyar ta bude ba sai ka ji ƙara duka ɗaya ta huje yaje za ka yi rawar na wani mutum ya dinga yawo ya shirya wa Qur'aniyun ba sunan mu Qur'aniyun ba Allah ya isa Allah ya isa sunan mu musulmi kawai inda jahilci ka faɗa to an yafa baya inda munafici ka faɗa ba mu yafe ba wanda ba mu da wani sunan Qur'ani yace ya shirye tambaya 200 ko nace ni kuma na rantsa da Allah ina da daya daya kawai nake da ita jama'a ina da hadisi fa wanda yake nuna duk duniya ba musulmi ina da shi duk duniya ba musulmi amma ce ajiya maganin bakara na wannan ba zan karanta shi ba menene na rigima ayin aka duba ibnu wana yace eh ibnu badda radiyallahu ta'ala shi ya fada to da kace ibnu badda ya fada ai kuma ibnu hajar shi bai ce ba to shine muqabala labarin da za a yi a tashi yanzu ai ba wahala abu yanzu dai wannan gungun makaryata in nazo in zo ne ce ta to mun ya aka ya ka samu gaskiya sai bada aka zo za a kashe wani yace fa yana da 70,000 wani yace yana da 4,000 kuma dukkan wanda Allah ya ce halal ya ce haram kuma suka kashe shi bai janye ba ko ba su san su ba to Allah ne ya ce innal ladina la yu'minuna bi ayatillah duk wanda ba sa yarda da ayoyin Allah la yahdihimul labarin da Allah zai ba su nasuwa kullun cikin rigima suke kullun cikin rigima suke wallahi walahum azabun alim amma ƙaryatawa na littafin Allah jama'a kar ka dauka dan an ƙaryata an zage ka gaggaggaggag baka da kaza to yanzu wanda ya kawo nan rudanin sun kasa samun matsaya su larabcin gare su su balaga gare su me amfanin balaga baka san daidai ba to za akwai karatu da za mu shirya inda rayuwa za mu shigo tafsiran ka ji tashin hankali a aya ɗaya sai ka ji wani ya ce kila haka tace kila haka tace kila haka tace kila haka tace to me tafsirin a ciki shi yasa su ma ba su da matsaya kuma wannan irin jafa'in ka duba yadda Nuhu ya kai kara wa qala nuhu rabbikum wa qala nuhu rabbi innahum asawni wa tabu man lam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa kasara guri bi yace qala nuhu rabbi wani guri yace anni magalubu fa da arabahu bala'in makiya littafin Allah ya tsanani sai da Nuhu ya miƙa addu'a wajen Allah
yace a nima galubin yace Allah an fi karfi na hukumomi nayi awakin gari nayi munafukai nayi masu kuɗi nayi yace to Allah an fi karfi na yanzu dai fantasir sai dai taimako nake jira wai taimakon bai zo ba shakka kake yi kai din rintsiye rintsi ka koma ɗakin kaga ce Allah ka gamu ba yanzu kai muke jira kai aiki zai yi shakka kake kana jin baki kana jin hoba kaken munafukai yanzu ake ga maka suwa ne yace qala nuhu rabbi innahum asawni nuhu yace Allah sun saba mu wattaba'u sun biye wa abinda wanda man koma aka ce sun bi mutanen banza waɗanda ba abinda suke karasa da su sai tabewa duk mutumin da zaka ja aya yace qala qata ta ba tababbe a duniya shashasha irin wannan mutum shashasha me wani qala qato magana ake ta banyan ilimi an ce da mustalahu da isnadin duk Allah bai san shi ba annabi bai san shi ba sahabi bai san shi ba zo ga ga manan da suka san shi ba shi kenan karatun bane ka bude kofar ilimi bayan Allah ya kulle ta kuma ka daga ce alyawma akamatu to kace yaya alyawma akamatu kace me kuma a addini an kulle kofa baka da wani hankali da zaka kawo addinin da Allah bai kawo shi ba wani tsari da zai zama mafita to yanzu isnadin ya zama mafita shi yasa ya ce fa in kazzabuka shi ma muhammadin kenan in kazzabuka fa kulli amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma amalu wa ana bari'un mimma ta'malun sai to ina ruwan mu mun tashi ka ce ƙarya ne wa littafin nawaye to jira Allah fa in kazzabuka in ƙaryata ka suka yi fa kulli amali ka gaya musu aiki na nawa ne wa lakum amalukum yau kun wayi gari antum bari'una ko kun yi watsi da cewa qur'ani ba addini bai ko ya sallah bai ko wa ana bari'un mimma amalu to mun ma yanzu fa wannan kawo ma wanda muka yi watsi da su baro gaskiya a ce wai addini kama yanzu idan kirista ya zo ya karanta wannan ya ga leko wannan garken munafukai aka ce wai su suka tara ma addini kai bai zama bin kunya gare ka ba shi yasa aya ta ƙarshe kazzabar qablahum qaumun nuh كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر نعم تو كذبت قبلهم dukkanin annabawa daga adam har zuwa karshe annabi muhammad mai qur'ani babu wanda ba karyata ba babu littafin da ba arena ba babu littafin da ba aiwa cushe ba ka san cushe ne amma za ka gane ka cire cushan nasiha shine sai kana karatu karka yadda da inna rududu wani ya daji annabi wani ya daji wo a kashe shi iska kake zo kai karatu kawai shine gaskiyar magana karka bi inna rududu ka tsaya kai kara yanzu da Allah wannan littafin ina baku shawara kaga wannan karatun da muka yi wannan hatsaniyar duk abin da ke cikin nan yau ai ya girme kamala ya kode ya fara zuwa kamar mai jan baki me za ka gani a jiki ai ya kode ba abin da za ka gani sai dai ga masu nan tadaribun rawai sunan shi abin da ke cikin nan na imani har ga Allah irin wannan hatsaniyar tun daga farkon sa har ƙarshe haka take ƙaryata juna kafirta juna sai wani ya ce ga yadda za a gane gaskiya sai wani ya ce ƙarya kake sai wani ya ce to na gano wa kafiri ne ba musulmi ba wai in an gano na gaskiyar ina rigima in an gano na gaskiyar a fito a ce ga na gaskiyar kowa ya aje kungiyarsa a zo a haɗu a yafe wa juna cin mutuncin da aka yi da to wannan hatsaniyar ba ran da za a samu mafita a cikinta yawwa sai dai kawai in an daina ka an daina ka ai ba a san izinadi ba ba a san mustalahu ba mun san shi kuma mun ce ba mu san daga inda yake ba kai ma baka sani ba kai ma baka sani ba makirci da makarkashiya da aka yi musulmi a Najeriya shine an ce ba za ka karanta Qur'ani ba sai ka bi wani layin nan ma yanzu karatun yadda ya canza wa ya ce annabi ina ya ce ka bi wani layi kar ka fara karanta Qur'anin da nazo da shi a ina ya ce a ina ya ce
kuma layin in ya fada ina littafin nashi ka taba jin littafin annab Muhammadu banda Qur'ani to wai kuma sai a ce duka wannan bayanan fassara suke sai wani abin dariya wani hadisi da aka kawo ala inni utitul qur'an wa misluhu ma'ahu annabi ya ce an bani qur'ani da ninkin sa tare da shi aya nawa ne cikin qur'ani 6200 da dama na kan shege makareci ya kirkira hadisi 70 shi kada ya wuce qur'ani alai kala inni utitul qur'an wa misluhu ma'ahu aina aka bashi misluhu ma'ahu to idan akwai misluhu ma'ahu sai an karanta shi a misalla to guguwar duniyar tana nuna maka cewa yanzu dai sai dai mai rabon shan dukan ya kidawa qur'ani gaskiyar labari wannan kuma dabara ta rage mai shiga rije an kana da hankali kai tsalle mu kuma da aka ba mu shawara mu haƙurin ga mu shiga Allah ya kara lafiya wannan shine gaskiyar lamari jama'a saboda jama'a na nesa godiya ta musamman ga duk wanda ya halarta musamman jami'an tsaro jami'an tsaro ba za ku fasa fuskantar tashin hankali ba indai akwai kungiya a duniya kuma su ma ɗan kungiyar ba za su fasa fuskantar tashin hankali su zauna lafiya ba indai wani da ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza ba ranar zama lafiya wallahi saboda haka Allah mun yi maka godiya ta musamman kamar yadda baka jefa mu cikin kowace irin kungiya ba daga nan har ka karbi rayuwar mu araran da ka ba mu Allah kar ka sa mu shiga Allah kuma kar ka sa zuriyar mu sannan muna godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suke na boye masu zuwa su ji ku duba irin abubuwan mamaki mana yanzu shekaran jiya ina zaune a wurin nan daga ofishin SS aka yi muwa aka ce ya aka yi ne sallar Idi a gungun bayan jama'a sun yi karuwa irin wannan tashin hankali to ka ji ba Aisha wai ni na je ne limancin ma ba kowa ya yi jami'an tsaron nan jama'a duk matsalar ba tasu ba ce wallahi tallahi shiryawa ake a kai musu kan kare da na doki ina nan sai Allah bai ni sai Yunus aka ce to ai suna na Yunus mai risala yace to ai na san sunan ka kenan amma an ce ku kuka yi idi bayan dijjam to saboda Allah sharrin qur'ani haka yake ni ko ungo gomba ko kwanan ma ban je ba balle je ungo gomba len ja wani idi to shi yasa duk al'ummar da suka leni da sharri jama'a wallahi tallahi sai shiga ku baka taka ba balle ka bara aka ce kai ka taka ka barar ka kone in banda irin wannan jami'an tsaron sura da kaifin hankali da basira intelligent ne wallahi tallahi da su za a yi amfani da su su kara ta da fitu yanzu fagen da aka dauko shine irin wannan kuma sai an yi a hankali in mutum bai kaunar ka kawai dama doguwa ta bata mun rai ya shiga social media ce to ya zagi Allah ya ka zaga ba ka zaga ba dai Allah fa alam in ma an sare shi ya tafi dai mu bi shi da addu'a ya mun zo abinda za a yi kenan wannan ba addini bane wannan kuma ba shine musulunci ke bukata ba wannan in malamai suka zama ba su da ido sai na kallon sharri ku jira bala'in da Allah zai sauka muku daga cikin mabiyanku da kuke nuna wannan Allah zai tashi wanda za su zama annoba a kanku na ba musu ba adalci bane wannan haka ya jama'a muna fatan alkhairi Allah ya maida kowa gida lafiya yawada dai kamar ba ayi ba mai saman kuma sai ya kawo da hadarin yace sai an yi to Allah ka kara mana hakuri akan wannan littafin wanda basu gane ba suna daji to muna miko muku fa ga hanyar da za ku shigo gari ita kuma ce hanyar annabi yawa duk ƙaryar da ake muku cewa ba a san annabi ƙarya ne to waɗannan mutane su tara mana wannan hayaniya mu bi su to ban karanta kashi ɗaya cikin dubu ba irin ɗaya cikin dubu ban karanta ba irin wannan kuma inda zan gama wannan littafin kaf in na ce to mai ko ka gane wallahi ba abin da za ku gane to na yadda mai ko ka gane mu gano na gaskiyar ba a cikin wannan to Allah mun maka godiya wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala akwai daurin aure na alwali wanda za a yi a fage a ranar lahadi karfe 10 a layin waye garba to na manta waye garba dai oho a fage in Allah ya kai mu lahadi sannan akwai
karatu da za a yi in Allah ya sa ba a yi ruwa ba ranar Alhamis a gidan Malam Sani mai katako, to shi ma kwatancen gurin fa sai dai a yi hankali nan dai ne tsallaken ma dubu ko yawwa, inda wanda ya san gurin ya ƙara bayani. Auduwa? Auduwa ne? Kusa da makarantar Audu Obi nan tsallaken cikin Batira ta gabas ranar Alhamis idan Allah ya yarda. Sannan akwai ɗaurin auren gida Alhaji Ala Sangada, shi kuma layin gidan man Alhaji Abdullahi Wane ne kusa da police station na Bacirawa. To a nan kuma dab da babban titi ne shi ma za a ɗaura aure, amma shi rana ita yau ne idan Allah ya kai mu. Shi ne auren, shi ne uban amarya, shi kuma Sani shi ne angon, za a yi karatu gidan angon in Allah da ranar Alhamis karatu. Shine wanda Allah ya yi ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kam bana la tajalna fitnatan lil qawmi zalimin wa najina bi rahmatika min qawmil kafirin. Rabbana jinni wa ahli min ma amalu rabbina jinni min qawmi zalimin. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada wa rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al malikul qudus salamun. مؤمن المؤمن الرجيم الجبار المتكبر سبحان الله المشركون والله الخالق البارئ المصور لو نشم الله المصنع يسمع له ما في السماوات والارض وهو الحكيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.